na sata mutane yanzu ma mun ka fara saboda akwai dalilin ma da satan da an kai dama wallahi dama ba mu yi shi ba ma yanzu ma za mu yi. Kuma ina so don Allah don annabi wannan labari ya isa kunnen kowa yanzu tsakanina da Allah in dai ka ji na yi sata in na sato mutum 10 na ranke da ubangiji a gabatar da shi wannan labarin ya kai wa kunnen kowa inda na sato mutum 10 mutum 7 zan kashe su mutum 3 za su koma. Ina so sai na gaya ma duniya ƙarya suke yi ni ban ma son sulhu wallahi ko kaɗan ni wallahi ba ni son ma sulhu me zan da sulhu ba ni bukatar zaman lahiya duk ma wanda ya bukaci zaman lahiya ni wallahi ban ma addu'an albarka. Ana daraga dare yayi yan bindiga sun shiga har rigar Fulani sun yi awon gaba da 'ya'yan sarki guda biyu da matan sarki guda biyu. Ibrahim Dadi, idan wannan shine zuwanka kan YouTube channel dina ka danna mun subscriber kana ka danna mun kararrawa. Nagode. Wasu 'yan bindiga sun kai su mamiyar rigar sarkin Fulani da ke gefen garin Lafiyagi, shadikwatar karamar hukumar Edun ta jihar Kwara, inda suka sace dan sarkin Fulani da matansa guda biyu ciki har da jariri wanda bai wuce wata ɗaya da haihuwa ba. A inda suka kashe mutum ɗaya a cikin garin sannan kuma suka ɗauki ɗansa suka tafi da shi har cikin jaji. Maharan suna neman a basu naira miliyan 100 a matsayin kuɗin fansa kafin su sako mutanen da suka sace. A cewar Ali Muhammad Janwuru, shugaban reshen jihar Kwara na ƙungiyar Fulani makiyaya, 'yan bindigar sun kai harin ne a jiya da daddare inda 'yan bindigar suka ɗauki matan guda biyu suka wuce da su. Sai ranar Laraba a jiya suka ƙara dawowa suka ƙara ɗaukar wasu 'yan matan guda biyu a cikin garin Kwara. Ya ce suna zargin 'yan fashin dajin da suka addabi garin Kwara su ne suka kai su mami suka ɗauki 'yan matan guda biyu ciki har da jariri. Ya ƙara da cewa 'yan fashin dajin sun kira mutane sun shaida musu cewa ba za su cutar da mutanen da suka ɗauka ba har sai an biya su naira miliyan 100 a matsayin kuɗin fansa sannan za su sako da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun ce a gaggauta a haɗa musu naira miliyan 100 domin a kai musu, shi kuma a inda ya ce musu ba shi da naira miliyan 100. Yanzu dai babu wani ƙarin bayani a tattare da shi, in ji shi, ya ce dai suna nan dai suna hannunsu a yanzu a halin da ake ciki. Muna fatan